Jama'a assalamu alaikum. Ga wata dama ta samu, kar ka bari ta wuce ka. 24 hours ce. Idan ka sa 1000 za ka samu 10,000 a cikin 24 hours. Idan ka sa 10,000 to za a ninka ma ita. In ka sa 100,000 za ka samu wato 200,000 kenan. Idan ka sa 200 fa ka lissafa ka gani. Kar ka bari wannan daman ta wuce ka. Zan sa link din a comment section. Maza ma da comment section. Yanzu idan na ce ma kai barawo ne sai ka ji haushi na, ko na ce ma kai dan son zuciya ne. A ina ka taba ganin haka? Ka kawai baka tabbatar ba. Ina wannan platform da na ce maka a ina ya rigista? Gwamnati ta san da shi, CBN da sauransu sun san da su. Ka tashi ka nemi na kanka real. Barin sa maka wani bidiyo yanzu. Ku kalli irin halin mutanen har yanzu sun isi su hankalta. Sun ƙi lura. Iyaye mata kenan cikin yanayin alhini da dana sani suke zaman doshi a kofar shago mai lamba 24 a Sahab Plaza 2 da ke kauran Namoda, da manufar karɓar kuɗin hannun jarin da suka saka a wani kamfani mai suna Kewe Digital World Limited. Ya sunanki? Aisha Alto. Ga ki a wannan office me kika zo yi? A karɓa kuɗi. Dubu abin da na ba su miliyan guda da 200,000. Daga wani gari kika zo? Daga Modomawa. Kamar mama ya aka yi kuka ba su waɗannan maƙudan kuɗi? Mara lahiya sabon garin ƙaura sun ka gana sai sun ka bani yar takarda ja. Ina nan sai sun ka isko ni Modomawa. Sun ka ce sati mun ka cika fam 5,500, 500,500. Sun ka ce sati mu ba shi 50,000, sati mu ba su 50,000. Mun ka to mun ka ba su sun ka ce jama'a za mu su ba mu kuɗi, sun ka da sun ka ce attanan. To kuma yanzu mun to attanan ba mu isko kowa ba. Gaba ɗaya ba kowa. Kuma miliyan guda da 200,000 na baka su. To amma ke yanzu lokacin da kuka ba su waɗannan kuɗaɗe wani tabbaci kuke da shi na za su mai kama kurku? To tabbacin da mun kai maya ta uku ranga na ga duk ga hotuna nan na manyan mutane, to na aza abu na gaske ne, shi yasa na ɗauki kuɗi na bayar, tun da ba aza abu na wargi ba ne. To yanzu ko da mun ka to ba mu same su ba, 100,000 mun kai mu goma wanda a da 100,000. Amma mama yanzu wani hali kike ciki? Ni ko gida ai ba na iya kaiwa saboda ba nawa ba ne. Wallahi tallahi hassa an sai kamo an ga kuɗi 500,000 na wace sunan take, kuma na wani ne ya sai kadda sannan an shi kuɗi. Amma mama ana cewa irin waɗannan shirarruwan ku daina yadda da su, musamman ku iyaye mata, me yasa har yanzu ba ku kare? Kaddara ce Allah ya riga aiko da ita, don haka ba taba faruwa gare ni ba, saboda ko mizani sai na tsaya na yi tunani ne. Amma wanga dai Allah ya riga ka man da waka kaddara. Maya ta tayi biyar gidan mu, kaga ban sa rayuwa haka za ta faruwa. Kuma ni na taho maya ta biyar wurin ga, to kaga ina sa rayuwa ka kaddara ta faru. To iyaka ubangiji Allah ka bayyana mana da suwa. Sane an sai da shi 500,000 ko biyar bai ce ba, ko na mota na an sanin wace na basu. To kamar kin taba shiga irin wannan shiri ne, ki ci moriya da ya baki kwarin gwiwa ma ki saki komawa? Ban yada ba, ban yada shiga wanga wuri ba, bare da nake ko nan wurin ban taba kawowa ba. Ban taba ba. Me baki kwarin gwiwa sa kuɗi wajen miliyan 1 da wani? Da kaddara yan Allah aiko maka da ita ai ba ta da magani. Ban yada ba, amma haka Allah karo man da wanga kaddara. 100,000 Allah ka bayyana da suwa. 100,000 haka ne bayar. Saratu Jamilu. Daga wace unguwa kika? Daga wanga Alhaji na fi mai gyaran ido. Me kuka zo yi a wannan wuri yanzu haka? Kawa mun kai mu an shi kuɗin mu na lafuru, sun ka ce mu zo mu an sa yau, mun zo kuma ba mu isko su ba. Me kuke zargi? Muna zargin su dai kamar yan abun gane su taho su an saman kuɗi su ta yan damfara. Sun ce mu taho karfe 8:30, ga muna har kusan 11 ba su taho ba. To don haka inda sun ka shiga ubangijin sama da ƙasa ka da su, kuma abin da ya samu kai da suwa cikin ofis din su akwai turungu, akwai kuma rawar mun gan su ciki. Don haka na har sarki, don haka na duk an kai da su an ka ba su kuɗi. Babatu Suleiman. Ga ki a wannan wuri me kika zo yi? To zowa ne a ga mutane da sun kayo dare mu, sun ka ci amana mu, sun ka an shi kuɗin mu. Nawa kika ba su? 100,000. Ta ya kika ba su waɗannan kuɗi? To miliyan guda ba 500,000 mun ka ba su, domin da kasance za su ba mu jari duk sati, za mu ba su kuɗi, ga abin da mun kai alƙawari za mu ba su. Nawa za su baki? To sun ce duk da 100,000 za mu ba su 3,000 duk sati. In mun ba su duk sati, in an baka 200,000 za mu ba su 6,000. Wace sana'a kike yi da ki iya samun 100,000 din da kuka haɗa ƙungiya kuka ba su wannan? To ina sai da kuli-kuli, kuma ina sai da icci. Ta ya kika samu makudan kuɗaɗen da kika ba su? To ni ma wallahi tallahi ba kuɗi na bane, kuɗin mai gidana ne. Yanzu ya za a yi kenan? To
To ni wallahi yanzu ban ma san yadda zan ce mana ba. Manyan mutane sun ce akwai hotunan su a wurin. Yanzu baki ma taɓa zuwa ofishin su ba kuma ki yi amana ki ɗauki waɗannan kuɗi ki basu. To wallahi dai makota na sun zo sun gani. Malama ga ku a wannan wuri a daidai wannan lokaci. Ya sunan ki? Shafa'atu. Me kuke yi anan? Zama an sa kuɗi maka zo ne. Mun zo karɓar kuɗi ne. Waɗanne kuɗi? Kuɗin da aka ce da a ba mu na rancen 'yan kasuwa. Na ga kina hawaye. Me baki? Abin da ya sa ina hawaye saboda bakin cikin da ya mai wani na bashi kuɗi ba nau bane. Nawa ne kuɗin da suka tare? 40. 120. 120. Lamarin da ya jefa mata da dama cikin yanayi na kaico da takaici bayan jin labarin ficewarsu a wannan yanki. Mun yi ƙoƙarin kiran lambobin waɗannan ma'aikata amma dukan wayoyinsu a kashe. Haka zalika mun yi bincike a shafin intanet na Google sai dai babu wani gamsasshen bayani da muka samu akan wannan kamfani. Za a iya cewa dai irin wannan al'amari ba bakon abu bane ga iyayenmu mata, inda sautari akan yaudare su da sunan basu wani tallafin kasuwanci ko kuma wani tallafi daga gwamnati.